gaida sharifi mai tsoron Allah gaida wali masoyin Allah gaida taki jikan manzon Allah da wa babu jikan annabi yabo dan fara kun sharifi da sunan jalla ubangiji na ira da aminci Allah ira da aminci ka dada su ga Ahmadu mai ceto na raina alai ga sahabbai in saka su da duka waliyan shehuna na kan basira wake jikan annabina waƙar gaida sharifi mai tsoron Allah gaida wali masoyan Allah gaida taki jikan manzon Allah wa babu jikan annabina ya Allah Osman ba mabannin wasa ba walla ya Allah da bayanka kani Osman ba mabannin wasa ba tabaraka rabbuna ida tsira Allah ayo da tsira Allah gayo da tsira tabaraka rabbuna haska kirjina hasken tabo ne a bakina waka zan yi kan masu zargina kan magarbe kan kayan sautin zamani ba halarce ba kuma tabaraka rabbuna haska kirjina hasken tabo ne a bakina waka zan yi kan masu zargina kan kayan sautin zamani ba halarce ba amma da fara ku yi abuwa da Allah masoyana abuwa da Allah masoyana dan mahasada sun dame ku domina dan na san dukkanin masoyina ba wanda jama'a ba su je sun masa mai ba ko ba ta ba ina ji su ba sada suna bin masoyana ana zuwa su cewa masoyana to Allah ya rabi din da kullum kuke kauna ashe har jita ya saka a begen ma'aikina bai kamata a ganin mu ai haka ba ai mun faɗa muku da kashi nan gashi nan to mai badara ka sani addini na Islam abokina addinin Islama Barai bane kan shaida ma ban wajja Qur'anu mai girma wacce ta nuna abin da nai ba halal ne ba har yanzu ba su kunya jahilai zancen su ba kunya wai ya sa adam abun
waƙar soyayya a sa a begen ai ba halal ne ba mun faɗa muku gashi nan dai kun gani gashi nan yana to mai badara ka dan Allah ɗan tsaya aka jiya abokina ɗan tsaya aka jiya wancan bakira yake ayi soyayya tsakanin saurayi shi da yarinya ni ma kira nake ayi soyayya amma ga annabi ba a so wata mata ba an ji sadiya na gaida keke ma duwa ita ta yaye ba za ta yi kamar ke ba wanda Usman baba Allahu mai girma shi ne yake roƙo ka karansa ilhama dan zayyabo kun jaruma mai halin girma Halimatu Sadiyatu wace a al'umma ni ban ga mai katarin da ya kai da haske ba wallahi yawa kai ku zo na Amina yar wahabi tai aure hijabin sirrin nubuwanci ya kare har risala daga ɗanta an karbo kyaure wanga aure sirrin da Allahu ya tare a ciki na ba zai bari yayi nisa ba wallahi nurun ala nure sannan ku yan baiwa haske akan haske iyaye gurin kowa biki sai biki kuma babba sai babba yan baiwa hasken cikin abu tallashi ne da gaugawa da goma ga amina tun bikin bai fi sati ba wallahi yawa kai amina duina ta yi sa'a cikin mata ita dai ce ta kai mukamin macancanta haka ba ta cikin mustapha kwanji yar gata sannan kina na amina tauraruwar mata ban ga matar da ta kai ki haske a aure ba kwana kaɗan abu dalla yake da amina tafiya tare lallai kwana kaɗan abu dalla yake da amarya tafiya ta na yi komar gashi na shirya sai amina ta yi murmushi ta kwalliya ta ce mai gida na shirya mu je korukwan kaya na yawa mun tafi ai baka bar ni dai ba Allah ya gani barawa yanta amina sai shi ma waye ya ci gaidan sagwar zona haka dai suka rabu suna mararin juna akalla ya tafi duk suna waiwayen juna to ashe Abdullahi ba za ya dawo ba a takaice yan uwa haihuwar na amina ce yau ta dirka ko tun daga mata yi daga sama sun sauko ga ruwa daga aljanna firtausi an miko dai ta shi zauwa Mustapha sanyayo sauko cikin dare ko asubahi ne ba da safe ba wallahi yau Aminatu ta haihu ta kyala yan baya barka na zo in yi maki dan a gaskiya kin haihuwar da ba a irin ta ba can baya kowa ya ce an taba irin ta yayi ƙarya kin haihu ko namiji ba zai fi ki tsarki ba ta gobeto a yau za a je suna mutum da aljan da mala'ika har da rauhana halittun cikin ruwa har da daji kamar bauna suna ta yin zariya ban zuwan da hadan murna cikin dawa ba da ba ta yi tsalle ba cikin ta'ada ta su larabawa kurai shawa da sun
mai riƙa yayan su reno suke kaiwa mata na sassan ƙauyuka ne suke zauwa su ɗauki yayan nan su je su yi ta shayarwa ana biyan su kuɗi mai yawa ba rahusa ba wannan masu shayarwa na biyan su kudin lada shayar da 'ya'yan masu hali akwai tsada da 'yan rigama ake yi a kai rida da ɗau 'ya'yan masu hali da labudda wanda ya ɗauke su ba zai rasa komai ba sai wacce ba ta samu diyan masu hali ba sai ta ɗau ɗan talakawa ba ɗanta ya so ba haka ke ɗaukar ɗan talaka ku yo duba ya marayan babansa bai tara komai ba ya mutu banda ku yanga bai gaji komai ba to ba yan uwa an shawara a bido wata ce uwar goyo suna mai shayarwa iyayensa duk sun yo mata da dama an kawo su an sauyo da duk batu na maraicinsa sai kaga sun juyo wai gwan maraya ai ba a sami komai ba masu shayarwa har ma ka ji su suna ta zance cikin zafi ka ji su suna ta zance talaucin da ke bin maraya akwai kai ne zo mu je bin dan wani ne arziki ya ji sirrin halimatu ya katange su dan karfi irin da sirrin ta ba za su dobai da komai ba wallahi dawa kai an ba dan karfin sirrin sa'adiya ba ya za a ce fuskar muhammadu an duba har a ce wai ba a gane ya tara komai ba ko makaho ba a mai idanu kamar mu ba za ya dube shi ya ce da mu bai ga komai ba wallahi sai a ƙarshe ta zo halimatu sa'adiya saboda yunwa jakar da ta kasa tafiya sai dai a sannu tamkar hawainiya bai kamata sun bar da ne kan akan hanya shi ne ya saba su zo gari lokaci dai ba Sa'adiya na gaida keke ma Sa'adiya na gaida keke ma Sa'adiya na gaida keke ma ruwan ta yaye ba za ta yi kamar ke ba wannan